wato Alhaji Abubakar Musa Abubakar da Kadashi Asiba a abin da ya faru shine sun samu matsala tsakanin ta da mijinta kuma yawanci bincike ya nuna cewa babanta Alhaji Sani Dauda ya kawo wannan matsala tsakanin miji da mata bayan ya kawo wannan matsala aka je kotu aka nemi a raba auren bayan an nemi a raba wata kotu ta sai da wannan kotu ta farko akan raba auren duk da bayan haka auren ta bai mutu ba kenan aka nemi a ƙara aura mata wani mutum daban bayan an yi haka ne shi Abubakar Musa Abubakar ya nemi cewa hukuma ta shiga tsakanin su shi kuma ganin haka Alhaji Sani Dauda ya fara muskuna mai ta hannun hukuma jama'a da ta kafafen yada labaru yana bata mai suna da sauransu to mu a wajen mu na masu kare haƙƙin al'umma ke sa ya mutu yanzu nan muka yi magana akan cewa ya kamata kowa wannan abu ya dame shi saboda wannan abu ma da nake a musulunci ba daidai ba ne to da haka kuka zo da wasu bukatu na cewa tunda wannan matsalar tana kotu ya kamata shi Alhaji Sani Dauda ya bi ka'idar kotu ya bari kotu ta gama da wannan a kesin kafin ya nemi auren da ita na biyu kuma kotu ta ce kana auren da yarinyar nan ya nemi auren da ita to da haka ya saba ma wannan kotu da haka ya kamata a kama shi a hukunta shi saboda wannan ƙasa ce da ake yin doka bayan wannan mu a matsayin su shiga cikin wannan maganar a yi abu da ya dace da tsakani da musulunci tun da dukkan su ne ba sa ba